أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلامان الأتمان نحو سيد الكون محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗin duniya gaba ɗaya, barkanmu da sake zagayowa wata mai albarka, wata Ramadan, wanda yau ga muna ɗaya ga ciki, inda Ubangiji ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wanda muke gabatar da karatun littafin Shama'ilul Muhammadiyya na Abu Isa At-Tirmidhi, wanda alhamdulillahi bayan shekara ta uku kenan muka shigo cikin gabatar da wannan littafi, wanda muke saka insha Allah a wannan shekara za mu kai ƙarshen shi, inda muka tsaya babi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da yake magana cikin ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa haddathana Qutaybah bin Sa'id wa Bashar bin Ma'az. Qutaybah dan Sa'id ya zata da ni hadisi da Bashar bin Ma'az. قال سوبيون سكتي حدثنا أبو عوانة يا بام لاباري يا بنت الدم حديثي عن زياد بن علاقة دغ زياد بن علاقة عن مغيرة بن شعبة دغ مغيرة بن شعبة رضي الله عنه الله يدشي قال صلى الله عليه وسلم من ظن الله ثيار أمين الله سبحانه وتعالى يا فدام وانا حديثي أنا نقولين kamar yadda ya zo a wanda littafin Ismail Muhammadiyya, akwai ko tafin ira da aka samu wanda ina tunanin hadisin na Bukhari ne, don dare hadisin ba haka ya zo ba, tunda nan kaga cewa ya qala sallallahu alaihi wasallam kawai hattan tafakhat qadamahu, dole akwai bayani kamar yadda ya zo a cikin shi ainihin hadisin da yake cikin Bukhari, wanda ina ga yana faɗa daga Mughira bin Shu'ba. كان النبي صلى الله تعالى عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنجي يصلي ينا صلى حتى تريبا har kafarsa tana yin ciwo, au ko kuma sai ka dawo wannan ka jona shi wannan magana hattan tafakat kadama hudin, ko har shine in tafakat din shine ai tarima kadama ko taruma kadama, kafarsa har tana yin ciwo, wanda shine imam na Busiri yake fada ko yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsayar da dare hatta shtaqat qadamahu durra min warab, har sai da kafarsa ta kai karar cuta saboda rashin saboda ciwo, ma'ana sai da kafar annabi sallallahu alaihi wasallama ta kumbura, wanda har ubangiji yake kiran shi da taha ko da'il arda bi qadamaika, ta ka kasar da kafafuwanka ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. ɗayin arda bi kadamaika, ai ta ka kasar da kafafuwanka ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wasu ka ce kuma a'a, baha din da Allah ke cewa annabi yana nufin baha ai tahirul hadi, wannan ba din tana nufin tahiru, wannan ha din tana nufin ha babba tana nufin hadi. To kuma dai wanne ne? Allah yana magana da annabi ne magana ta soyayya. Baha ma anzalna alayka alqur'ana tashqa, ba mu saukan maka da alqur'ani dan ka sha wahala ba. Ya ci gaba da cewa فقيل له سأكتي لمن ذن الله أتتكلف هذا وقد غفر الله وغفر الله لك ما تقدم من ذنبك. yanzu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka daura wa kanka aka bayan tini Allah ya gafarta maka, ma taqaddama min zambika, abin da ya gabata daga zunubinka, wa ma ta'akkara, da abin da ya jinkirta wanda zai zo nan gaba. qala sai annabi ya ce afala akunu abdan shakuran, yanzu ba zan zamo bawa mai godiya. Idan muka kalli wannan hadisi
kaga can ubangiji inda yake gaya masa ba haɗin ma anzalna alayka alqur'ana tashqa ba mu sauko ma da qur'ani nan daga sha wahala ba illa tazkiratan liman yakhsha, tunatarwa ne ko jan kunne ne ga bayi masu tsoron Allah, ko kuma dan sa hankalta su ji tsoron Allah da sanin cewa akwai ubangiji wanda shi daman qur'ani ya zo ne bashiran wa nasiran, ya bishara kuma ya gargadi, kamar yadda ubangiji yake faɗa ko qad ja'akum minallahi nurun wa kitabin mubin, haske ya zo muku daga Allah shine manzon Allah da me yazo da wani littafi mubinin mai bayyana abubuwa, babu wani abu wanda babu shi a cikin alqur'ani, duk wani hukunci yana cikin alqur'ani. Shi yasa wasu malamai suka ce inda Allah yake gaya annabi cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, lallai muna saukar maka qawlan wata magana thaqilan mai nauyi, suna nufin qur'ani. Abinda ake nufi da wannan ayar yana nufin saboda hukuncin haka da suke cikin alqur'ani masu yawa, hukuncin aure, hukuncin zakka, hukuncin maraya, hukuncin mace, hukuncin namiji, hukuncin yaro, hukuncin bawa, hukuncin da, hukunce da yawa cikin alqur'ani, wanda yake faɗa ma faratna min kitabin min shay, babu wani abu wanda babu shi a cikin alqur'ani. To in ka kalli wannan hadisin akwai izna da yawa a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya bawa addinin gaba daya, addinin Allah yake da hannun annabi, kuma shi ya zo da shi cikin fadinsa inna dina inda Allah al-islam wa man yaftaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya rike wani addini ba addinin musulunci ba, yau a ce kana addinin annabi Ibrahim, yau ba addinin annabi Muhammadu ba musulmi bane kai, kana addinin annabi Musa ba addinin manzon Allah kake ba musulmi bane kai, kana addinin annabi Isa yau din nan ba sunan ka musulmi ba, mai bin addinin manzon Allah ba musulmi bane kai. Duk wani addini an shafe shi, wa kullu shari'atin mansukhatin li shari'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ko shari'a an shafe ta, an goge ta saboda shari'ar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yanzu ita ce a barbi, ita ce a bar kallon Allah, ita kadai Allah yake kalla. Allah ya ce wanda ya rika ba za a karɓa masa ba, huwa fil akhirati minal khasirin, zai waye gari a ranar lahira yana cikin asara. Yanzu kamar annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da bautar, wanda Allah ya buga mai stamfi da inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Allah ya ce inna fatahna lallai mun maka buɗi, fatahan buɗi, wani irin buɗi mubinan mabayyani a fili shine fatahu makka ko, wanda a bayyana Allah ya buɗe wa manzon Allah garin Makka. Da mai masa alƙawari tun lokacin sulhu Hudaybiya, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ɗauro niyyar yin umara, suka zo suka hana manzon Allah shiga, annabi ya koma, wanda bayan manzon Allah ya koma, Allah ya masa alƙawari akwai ranar da zai buɗe masa garin, to shine fatahu Makka. Bayan an zo an yi fatahu Makka, Allah yake gaya annabi lallai na buɗe maka wannan gari buɗi ba bayyane, duk duniya sai ta san yanzu garin ka ne, mulkin naka ne, kasar taka ce, yan kasar ma naka ne ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. wa yansuraka Allah, kuma ubangiji ya taimake ka nasara, wata ya baka nasara azizan buwayayya, wadda tun da annabi yayi nasara har yau nasarar manzon Allah ce take ci gaba. Nasarar annabi ta taɓa faɗuwa ba. Shi yasa ga musulunci ya cika duniya, fari ya san musulunci, baki ya san musulunci, ko ina kowane loko akwai musulunci. Nasarar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Liyaghfira laka Allah, Allah ya gafarta wa annabi ma taqaddama. Wasu malamai suka ce to wai da Allah ya ce ya gafarta annabi abin da ya gabata, me Allah yake nufi? Annabi ya taɓa sabo ne? Bayan ma'asumi ne sai a ce a'a bai taɓa sabo ba. Akwai abin da malamai suka fassara wannan aya da yawa, tafsirai da yawa sun yi magana akan ya gafara da Allah ma taqaddama. Akwai wani sufi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karanta littafin shi a wannan ayar sai ke cewa an yi laifin. Lokacin da nake karatun daga wannan gabar sai da jiki na yi ya za a ce ina kallon shi masoyin annabi ya ce annabi ya yi laifin. Sai daga ƙarshe na biyo bayanin nashi sai na ga ashe malam kauna ce da kuma bayani mabayyani a ciki. Yake faɗa cewa dalilin da yasa Allah ya faɗa haka, shi laifin Allah a gurin annabi da annabi ya yarda ya zo mutum, da annabi ya yarda ya zo mutum, la ilaha illallah, da annabi ya zo mutum, haƙurin da manzon Allah ya zo mutum ai shine laifin. Ai annabi ya tsaya kawai a yanda yake,
amma annabi ya zaɓi ya zubawa ko an ba shi zaɓi cewa ya kake so a aiko ka, annabi bawa ko annabi sarki. Ya ce in dubawa, in na samu in gode maka, in na rasa in roƙe ka ya ubangiji sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To amma wannan mu je magana da tafurin jari ta malamai cewa wasu ka ce a'a ai abin da ake nufi Allah ya jingina wa annabi wannan kalmar ne sabida bai ana daukar annabi mutum ne kamar kowa, qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Suna faɗa cewa annabi mutum ne kamar kowa, ana daukar annabi a wannan ajin. To tunda haka ne za a iya cewa tunda annabi mutum ne zai iya kaza, to kuma wani abu kaga manzon Allah da ya saba da hankalinka da tunaninka a wajen ka laifi ne, to ba Allah tuni ya buga mai stamfi cewa ya gafarta mishi. Kaga ba wani zargi kenan, yayi din Allah ya gafarta mishi. Kai fa kana da wannan? Shehin kai yana da wannan, malamin kai yana da wannan, annabin kai yana da wannan? Babu. Annabi ne kawai wanda in yayi kaza an gafarta mishi. Kaga kenan ba wata magana da za a iya raba manzo Allah ta aibi cewa a gashi nan ma annabin ku yayi kaza, a Allah ya gafarta mishi. Shi yasa in ka biyo Qur'ani lokacin da Allah yake magana ko yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi marzat azwajika wa tahrim lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi marzat azwajika. Sai ce ne wallahu ghafurur rahim. Ya Rasulullah, ya za ka haramta wa kanka abinda Allah ya halatta maka dan neman yardan matanka? Sai ce ne wallahu ghafurur rahim, kafa ka zata laifi kai, ana yafi maka ba laifi kai ba. Kaga yana ƙara jaddadawa annabi duk abin da yafi ba sako ba. Wannan dalilin yasa duk motsin manzon Allah sunna ne. In annabi ya tafiya sunna ne, in annabi ya yi magana sunna ce, in annabi ya aiki sunna ne, irin cin abincin manzon Allah da wani zai kwatanta sunna ne, aure sunna ne, duk abin da manzon Allah ya rubuta saboda umuruhu mahmud, a'maluhu mahmud. Ayyukan manzon Allah gaba ɗayansu ababen yabo ne, ababen so ne, ba shi da wani aibu sallallahu alaihi wasallam, ma asaqatu rabbahu, bai taɓa saba wa Allah ba. An ba shi wannan gabar amma kaji bai tsaya ba. To shine na Aisha take tuna masa. A nan ba a kawo, a wannan hadisin ba a kawo wanda ya magana ba, cewa ya fayuqal lahu ko faqila lahu, sai ya sa damirul sai ya yi magana da mai malaman nawa suke gaya wannan ya sala tom zan tuna afuwa faqila lahu mabni lil mazkur, mabni lil majhul. Ya salama, alhamdulillah. Alfashi abin bani ne lil majhuli. Kaga ba a faɗi faqila lahu, sai aka ce da shi waye faɗa, ba faɗi wani fa'ilin ba, ta faɗi fa'ilin ba, an goge fa'ilin. faqila lahu, sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin kallafa haka yanzu ka daura kanka haka, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika, bayan Allah ya gafarta maka abin da ya wada daga. Sai annabi ya ce ni qala afala akunu abdan shakuran, yanzu ba zan zama bawa mai godiya ba, ba zan zama da Allah ya ce maka ba zan zama bawa mai godiya ba. Dan haka karkace kai masoyin manzon Allah ne, bari kai abin da kaga dama saboda kana son annabi, ba za ka zama mai godiya ba da Allah ya sa kana son annabi. Kar ka zama mai barna ka ce ai kai kana cikin al'ummar annabi za a cece ka, ba za ka zama mai godiya ba da Allah ya yi ka al'ummar manzon Allah. Dan haka wata ni'ima in Allah ya ma ba ana nufin ka sakankance ka je kai abin da ka dama bane, ana nufin ka ƙara tsayawa ga ubangiji ka gode mishi. Sayyidina Usman bin Affan Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da sayyidina Rasulullahi ya cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da yawm, duk abin da Usman zai aikata ba zai cutar da shi bayan yau din nan. Lokacin da annabi ya ce waye sai bi'ir Ruma, ya sunanta rijiyar Ruma, sai na Usman ya ce shi zai siya. Bayan ya siya rabi ta, al'amari ya zo suna shan rabi, ana siyar da rabi, suka nemi a siya gaba ɗaya. Annabi ya ce wa zai siya gaba ɗaya, Usman ya ce shi ne, dan ma ya ƙara siya. Bayan nan aka zo ta kafe rijiyar ana neman a yace ta, annabi ya ce wa zai yashe bi Ruma in bashi aljanna, sai na Usman ya ce shi ne gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zai cutar da Usman bayan yau din nan, duk abin da Usman zai aikata ba zai taba mai addininsa ba. Amma Usman ya rina sallah? A'a. Usman ya rina azumi? A'a. Usman ya rina bada zakka? A'a.
Usmanu ya daina aiki na gari? A'a, me yasa wannan kalmar sai ta ƙara masa ƙarin gwiwa na bauta ga ubangiji da godiya gare shi. Bayan dan aljanna ne, hadisi ya tabbata, annabi ya ce Usman fil janna, dan aljanna ne. hadisin nan da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلامان الأتمان نحو سيد الكون محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗin duniya gaba ɗaya, barkanmu da sake zagayowa wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yau ga muna ɗaya ga ciki, inda Ubangiji ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wanda muke gabatar da karatun littafin Shama'ilul Muhammadiyya na Abu Isa At-Tirmidhi, wanda alhamdulillahi bana shekara ta 3 kenan muka shigo cikin gabatar da wannan littafi, wanda muke saka insha Allah a wannan shekara za mu kai ƙarshen shi, inda muka tsaya babi na 29, babu ma ja'a fi ibadati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da yake magana cikin ibadar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Hadisi na 247, wanda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, حدثنا قتيبة بن سعيد وبشر بن معاذ قال حدثنا أبو أوانة عن زياد بن علاقة عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه فقيل له أتتكلف هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا.